Al'umman da ke zaune a kwanar Farakwai da ke kan titin Kaduna zuwa Zaria a cikin karamar hukumar Igabin jihar Kaduna sun ga wani abin tashin hankali a lokacin da wani mutum ya kama wani yaro dan kimanin shekaru 10 da haihuwa ya rika cizgar naman jikin wannan yaro yana cinyewa. Mutumin ya gutsire wani bangare na kan mafitsaran wannan yaron da kuma gefen leɓensa duk ya cinye, kamar yadda kakan yaron ta bayyana mana. Ta bayyana mutumin ya kafa kumbunansa a makogoron wannan yaro kafin jama'an garin su kawo masa ɗauki. Bayan an ceto yaron ne mai suna Abubakar Ibrahim, an garzaya da shi zuwa wani karamin asibitin shan magani da ke kamfanin Zango duk akan hanyar Kaduna zuwa Zaria. Duk da maganar yaron ba ta fita sosai, mun sami zantawa da yaron ya kuma bayyana mana yadda ya fada tarkon wannan mutumi. An aiken ne gidan da hari, shi ne watan gidan da hari ta ce in je gidan hadarin an san mata kaɗi. Da na zan je shi ne tsaya a lungin gidan ya kawo ni, ya riga ni da ƙasa sai ya kancin zariyan hando da haki, sai ya kama jini ya gutsa sama. Shi ya zo haki na ya cinye nan gan. Sai ta hura sai na kuka shaƙin ya ce kashe ni zai yi. Malamar jinya mai kula da asibitin mai suna Hajiya Hadiza Bello ta bayyana yadda aka kawo musu yaron cikin mummunan yanayi. Yaro dai an kawo shi nan shekaran jiya, jina da jini, kuma he was unconscious saboda bai san da yake ba, ya fita ya shi. Muka karbe shi da gaggawa, muka da emergency treatment, sannan muka bincika me ya faru. Sai aka ce wani mutum ne ya gilla mishi kan penis din shi ya hadiye, sannan kuma ya gilla mai gefen bakin shi ya hadiye. So he was bleeding profuse. Muka yi kokari muka controlling bleeding din, muka da mishi emergency treatment, kuma muka stabilizing din shi. So da ya farfado ya dawo, muka duba wurin, muka soro muka stitching din da yake bude yake jini, muka yi kokari muka sa yayi fitsari. To tun da ya fitsari nan kuma sai ya samu relief. Sannan kuma gefe wuyan shi haka an make shi, an shake wurin saboda akwai dent na hannu, kuma wurin yayi baki, inflammation yayi duhu. So muka dressing din shi ma muka treating din shi. Kakar wannan yaro mai suna Hauwa Dahiru ta ce aiken yaron suka yi ya fada tarkon mutumin, ta kuma buƙaci a bima yaron nan haƙƙinsa. Shiru ban ga dadi ba. To shi kenan sai can an jima da ta aike shi, to sai ita kuma wata sai ta sake aiken shi. Ashe shi mutumin ya shiga lungu. Daga zuwan shi sai ya ɗaga shi ya yadda shi, sai ya kwance mashi zariyan wando, ya ce sai ya sa bakin shi ya cizge shi, sai ya koma ya taune mashi baki, yana kan kuka sai ya shaƙe shi, sai ya ce ni za ka yi man kuka, to tun da za ka yi man kuka ne bari in kashe ka kawai in huta. To abin da nake bukata game da wannan yaro a fitar mashi da hakkin shi. Faruwar lamarin, al'umman garin sun nemi kashe wannan mutum, kamar yadda Malam Yahaya Muhammad, kwamandan 'yan sa kai na Kajib, ya shaida mana, sai dai sun yi nasarar kwatarsa suka mika shi ga 'yan sanda. Yaron ya zo aka shigo da shi nan, daga baya sai mutane suka yunkuro kuma suna bukatan cewa mu ba su shi su kashe shi. Na ce to mu na farko bayan da za a yi ne a ce ga mutum ya yi, ko da kashe mutum ya yi, in dai har ya faɗo hannunmu, don Allah da za mu ba shi kariya, don ba za mu yadda a kashe mutum a wurinmu ba. Nan na ɗaga waya sai na kira DPO na gaya mashi ga abin da ke faruwa a yankina. To nan dai DPO ya turo mota suka zo. Wannan lamari ya tayar mana da hankali, in ji dan uwan yaron mai suna Abubakar Maharazu. Lallai wannan abu ya tayar mana da hankali. Yanzu yaron yana karban treatment, yana na asibiti, ana kula da lafiyarsa kuma yana samun sauki, alhamdulillah. Gaskiya muna bukatan gwamnati ya zamana ta samu ido wajen bibiyan mana haƙƙin wannan yaro. Nura Umar dan masani ne a garin na Farakwai, ya bayyana haka bai taba faruwa a wannan gari nasu ba. Ya irin wannan abu shine na fari, dan al'umma ma ba su saba da shi ba. Lallai akwai mataki da za a ɗauka, dan iyayen yaran suna roƙona, to akan samu irin wannan matsala. Amma daga ƙarshe sai ya zama cewa an saki wanda ya aiwatar da abin da ba shi bane. Na ce musu insha Allahu a matsayinmu na hukuma na gari za mu iya yin mu wajen ganin cewa an kwata ma yaron nan 'yancinsa. Rahotanni da muka samu sun bayyana mutumin ya taho ne daga jihar Jigawa domin karɓar magani a garin na kwanar Farakwai. Nan gaba za mu ji ta bakin hukumomin 'yan sanda. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Dattijo, JKD TV daga Kaduna a Najeriya.